Sannu. Ina wuni? Ina gajiya? Ya gari? Ya kokari? Allah Nafisa za ki kira min a nan gidan. Nafisa za ki kira min a nan gidan. Kai, ina wuni? Ina gajiya? An wuni kalau? Za ki mamaki da gani na amma ba abin mamaki ba ne, na zo ne don in jaddada so da soyayya ta tsakani na da ke duk da yanzu muka fara haɗuwa. Wato butar bututun son ki kai ta fasa ta keken bututun fas ɗin ƙorama tsananin son ki fa. Ruwan rayuwar da nan son ki fa ya nuna wutar ta da hankalin tattalin rashin arzikin makiyinki ɗan kwana hudu sun tuya kwanar kasa kashe wutar makiyinki. Ni ko masoyinki abin ƙaunar keɓewa ne a rimin keɓe. A rimin keɓe ba? A keɓaɓɓe bishiyar gamji fa. Ke har gabjejen gora na gabza a gabzareren baki na don tsabar son ki wallahi tallahi. Shi ne kake shan hannu da girman ka kana saurayi? Kana saurayi kana shan hannu? Sanki ne ika haka. Ya kawo shan hannu? To ka daina. Ba zan ƙara wa au? Zan ƙara ba wallahi zan guɗura hannun ma in ya ƙara shigan mun ba. Kana so. Bala'in sanki ma da masifar sanki a zuciyata. Ni sunana? Ni da balarabe ne sakamakon an haife ni ɗauke hoton lantarki ta gani bari. Wato ni ne mai lamun mai nunin mai lamala hamza ya uwa salamu ni ne Muhammadu da Alhamdulillah idan kika ji wani ba kika to daga kwata aka sake a cikin gwanjan safani da nake kwanta. Kai da Allah muna magana ne. Ka bi ka ci kamata da surutu kana zuba mishi yau. Ina abokin ka. Na wuta na gajiya. Wajen shi ka sai yan shi dai wannan ba yaron wurin ku bin wuce kanan na zo. Ba ci ji sako ba. Ni ne mutum da na aiko maka da madara da biski da kayan shafa da sabulu haka nan. Magana sai ya aure ba. Ai magana ya ce da mun je da muna son zo wurin ka. An ce ta ce maka girki. Kai ka bari a gama magana za a yi ce ka dala. yanzu girki nake ka dawo Na tubu kawo sati na sama. in san fa ina masifar sanki da bala'in sanki da kaddarar sanki da jafa'in sanki fa a Wace ce a zuciya. cikin tsaya masifar ne ko kuma bala'in Da masifar- kaddara wace ai sai za ka zaɓa. Daya fa. Kaɗan fa da yawa fa sanki da nake miki fa. Kana ji ka dawo sati da To sama. Allah ina masifar sanki fa dan Allah dukkan ka da mutane ɗan renin hankali ka zo ka da gulaman renin hankali za ka rena mutane hankali. Wallahi Allah ya faffasa ma baki wallahi. Ka ci banka ba. Faffasa ma baki wallahi tallahi. Wallahi ya ruburbuta ma baki. Ku kauran. Aya. Ayya. Awa ke ka Allah. Ku kauran. Kare na mutane hankali shikenan Na tambaye ka ku kauran. faffasa ma baki wallahi Allah. Bom so kana samu yau. An fesa ma miyau. Allah ya sa. Dan renin. An na kala zuwa wunan gida na ganka a da ka ci ba. Ba kai ka ganta ba ka kanka ta rikirkice aka rasa kanta da shi.